Bidiyon mu na yau za mu ga yadda ake karanta jarida na kowace ƙasa a kowane yare, Indiya ne ko Chinese ne ko kuma Larabci ne kai ko Turanci ne baka iya ba. So a bidiyon mu za mu ga yadda ake fassara wayannan jaridu haka, ko ba jaridu ba ko kuma wasu write-ups ne haka, wasu littattafai ne haka wanda ba yaren da ka iya ba. So za ka iya amfani da wata hanya da za su fassara ma da yaren da kake so. So sai ya fassara ma ka fahimta kuma ka karanta shi cikin sauƙi. Ko kuma WhatsApp ne, irin WhatsApp group da za ka ga ila kana ciki kuma an turo wani message ɗin da ba yaren ka bane baka fahimta ba. So kai tsaye za ka iya fassara wannan message ɗin da suka turo zuwa yaren da kake so, ko Hausa ko kuma wani yare da kake ji cikin sauƙi kuma ka fahimta, sannan ka taking action akan wannan message ɗin da aka turo ma. Fatan mu ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ganin wannan hanya mai ban al'ajabi. So idan yau ne ka fara zuwa nan tasha ko kuma ka daɗe kana zuwa kana tare da mu amma baka danna mana subscribe ba, so kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe, kana ka danna mana likes. So mun gode. So kai tsaye za mu je mu ga wannan application. So kamar yadda a bidiyon mu da bayan muka fara amfani da Google Go don gani yadda ake typing a sauwaƙe, duk yawan typing zaka iya yin shi cikin sauƙi. So a yau ma za mu yi amfani da wannan application na Google Go. Amma ba kalli wannan bidiyon ba, zan ajiye ma link ɗin a description domin ka kalle shi. Yana da matuƙar amfani ka san yadda ake typing cikin sauƙi. So kai tsaye bari mu je application ɗin na Google Go. So gashi nan Google Go ɗin ya bude. So za mu je wajen da aka sa alamun kamera ɗin nan, so sai mu danna shi. So gashi nan ya bude mana wajen kamera. So za ka yi amfani da kyamaran ka ɗau hoton abin da kake so ka samun fassaran shi ko kuma ka gane ma'anan shi. Gashi nan sun sa ma take a photo of what you want to understand. So in kuma ba ɗauka za ka ba, already kana da screenshot na abin da kake so ka san fassarar shi, zaka iya zuwa gallery din ka kai tsaye. So ga wajen gallery nan sai mu danna shi. So bayan mun shige shi, so gashi nan mun yi selecting din hoto na misali jarida na India. So wannan gashi kana so ka karanta amma kuma baka san me fassarar shi ba. So kawai yanda kai selecting din shi ka kawo shi nan, so kawai ga inda aka sa translate gashi nan a nan kasa. So kana danna wannan translate din zai fassara ma shi da yaren da kake so. So kun ga ya fassara min shi yaren Hausa, ya bi tsarin yadda rubutun Indian yake, ya fassara min shi zuwa yaren da nake so na Hausa. So gashi nan misali na can farko ya sa matasa India an takardar matasa MBT mene, gashi nan dai gashi can wajen ya sa an fara siyayya akan gidan yanar gizo da WhatsApp. So gashi nan kuma za ka kara mai da shi yaren da sai ka kara danna translate. So gashi na ya koma yaren da kake so. Kuma ba Hausa kake so ma translating ba, kana so ya canza ma da wani yare na daban, so za ka shiga nan wajen. So bayan ka danna shi za ka danna na option a farko can. So ga languages din da yawa za ka zaɓa wanda kake so ya fassara ma. Misali bari mu sa Turanci. So gashi nan ya mai mana da shi Turanci. Misali gashi nan can sama Young India Young Paper. So gashi nan hanyar da ake canza languages din da kake so. So in ma karantawa kake so ya ma za ka iya sa shi ya karanta ma bayan ya fassara ma, so zai ma iya karanta ma ka ji abin da yake faɗa. So in za ka sa shi ya fassara ya karanta ma, so za ka danna wajen da aka sa listing din nan. So in ka danna shi, so gashi nan yana karanta shi da Turancin da na sa. So ma da Indiyancin ne ma zai iya fassara, zai iya karanta ma shi. So bari mu mai da shi India sai ya karanta mana da Indiyancin. So za mu kara danna translate din ya koma normal yanda yake asalin shi, sai mu danna listing. So gashi nan yana karanta mana da Indiyancin.
gani in ma yaran kake so ka koya ma a cikin sauki zaka iya koyan shi. So in ma ba jarida bane bari za mu dau wani write up din sai mu gwada fassara shi mu gani. So za mu kara shiga gallery din mu sai mu duba wani takardan sai ya fassara mana magani na wani yaran. So gashi mun dauna WhatsApp gashi nan yayi highlighting din shi, so zai fassara mana wannan gaba ɗaya zuwa turanci saboda mun canza yaren zuwa turanci, zai fassara shi zuwa turanci gaba ɗaya. So gashi nan I did not receive your call. So Chinancin ba zai iya karanta mashi. So ka sa listen. 龙震天，老叔，你电话，你叫我打给你，我应该去打，就是你认为我要去做的做法。 So kun ga ko WhatsApp ko aboki ke da shi na kasar waje wanda baka san yaren shi bai san naka ba kuma yana ma messages da irin da yaren su, so za ka iya ci gaba da chatting da shi a matsayin ma da yaren su kake. Kawai in ya turo ma message zaka shigo da shi Google Go ka fassara ma ka fahimci abin da ya ce. So za ka iya mai reply da yaren shi ma, misali in ka yi rubuta a yaren ka misali a takarda, so za ka iya ɗau hoton shi ka sa shi a wannan Google Go ɗin sai ya canza ma shi zuwa yaren da yake ji abokin naka, sannan kai copying ɗin shi. In kai copying ɗin rubutun sai ka mai sending kawai kai tsaye. So bari mu duba wani write up ɗin magani. So kun ga wannan da turanci ne, za mu iya mai da yake dai mun yi selecting ɗin. To kun ji abin da ya ce. Ya duba ya ga wannan write up din da turanci ne, kuma language din da muka sa ya mana translation da turanci ne. So kun ga dole sai mun canza wani language din da zai fassara mana, har mai da shi ko Arabic haka. So kun gani ya mai mana da rubutun mu gaba daya Arabic, kuma za mu iya listing din abin da ya rubuta gaba daya da Larabci. So haka abin yake. So bari mu mai da shi normally zuwa Hausa. So gashi nan ya koma Hausa, amma shi Hausa ba sa yawwa gashi nan sun sa this language cannot be read aloud. So shi Hausa application din ba su ba shi daman ya karanta na Hausa ba, sai dai ba mu sani ba ko nan gaba insha Allah za a iya sa Hausa ya dinga karantawa da Hausa. So wannan shine takaitaccen dan bayani akan wannan application mai amfani. So wannan application din duk da dai gashi browser ne na Google, so za ka yi abubuwa da yawa da shi, sauƙaƙe ma ayyuka sosai da shi. So mun gode kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar likes, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe.